zakiru zakari sarki da kyau Abba Ibrahim zakiru zakari to nabuwa ta dan kaje da ba bala uban kowa ba nabuwa ta dan hanza sai nabuwa ta dan hanza wai ai da kalan daji da kalan gida to ai shigo. wato ta shiu wallahi albitir mustafa wanda ya ci gala sai albitir mustafa kun shirya an bushe Haji Ibrahim bula an bushe an bushe ya akai kokowa ta hudu kuma ta karshe a wannan barece na biyu wallahi ni kuma ni Abba Ibrahim nyame zakiru tawa to kai she ka zandar zani da kwana hira Abba Ibrahim santir ruwan goro na mai na gode zakiru zakari santir tsanwa na tawa su ne a fili an gama kanu a hannuwa take da yanzu wahabu Allah ya taya makada a saurara jama'a na birnin agadez wanda a cikin wannan hili da Allah muna bara gare ku zakiru zakari yana so bana da wurin shi ai tuta kasa Abba ya ce na birne zakiru kowa ya hankali shi zama na in mun yaso hudu Abba Ibrahim ya daure yau wallahi ya ce ta kwani Abba ya so ya bankare zakiru zakiru ya maka yawa zakiru ya maka yawa ga bankare Abba ina agadez da kewaye alhaji na ban kwana da ni da ku an shinshini juna mu ga sai wala an shinshini juna a shiga bar masu kashi na bangama baran da yawa albitir mustafa su dawo tsakan hili ina tau a'a Abba Sunday bonde bongani go kun yi minti biyu na kokowa cikin karan ku na harko na minti 10 tashi bai zan mutuwa arme ba ma ko an tahi sai an dawo muna ƙara tunasar muku da cewa mai damara ruwan goro shine Abba Ibrahim na Nyame mai damara kanwa shine Zakiru Zakari na Tawa le champion national ta kasa kasa ya Abba Abba technique Abba wallahi mu gase so yake ci zakari tsayi danye Abba yana so ya kare zakiru zakari Abba yana so ya kare zakiru Abba ya kada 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 Lela mukai da hira alake lela ya kuma mai lela alhaji ya kuma mai lela alake lela ya kuma kokowa ta kare ya kada za mu duka kasa communiqué da ake tali national